Aminu Ado na gode. Haji Aminu Ado na gode. Allah ji kan mai babban daki amin amin. Allah ji kan mai babban daki amin amin. In ji garba dan uwan Ibrahim. Maza jira maza mai karfi duna wanda wajen banza. Ai duna maza jira maza. Sama da ne sance hannu. An zara ko ka lahiya ga yaro. Aga kawo da ana duna kai baki kai yaƙi. Bakin kiran ɓarnar doka mai son baki ya maka nashi. Tura lokacin kashi ya kama amma har yanzu ba ka kashe mani wani ba. Kano na Adama Musa na irga kanawa na riga kudi ka hari kuna da alimi amfani kaga ba kamar san farba a Musa ina raba ka da kafa Musa kana san farba sabana zona wajen riji suna nuna har kamar na ba jaye Musa na bari jaye na bari bai so ka kami jaya nan bani na bari yiwa mai jika da yaro bai saba ba kai ne ba su ne ba ni na ba su ne ba zaki ba ba sawa kada ka gudana da yaki ba mai hana banga na hana riji suna zaki ake son kallon shi to muna neman garkuwa cindo sarki mai tuta uku garkuwa yaki garkuwa mugu garkuwa kwaure garkuwa ince garkuwa yaki garkuwa rodi sarki garkuwa cindo wanda dan damba ne wanda ya samu nasarori masu yawa a jihar Kano. To, garkuwacin doke nan daga bangaren gurma da shi ma a harkar dambe na farko garkuwacin doke nan ya lashe dambe a daidai wannan lokaci ya shigo na gwamnan Kano har karo uku a jihar Kano. Dogon Messi da garkuwacin ya zama kuma sarkin damben Najeriya har karo biyu. Garkuwa ka gaida masoya, garkuwacin doka daga hannunka. Dogon Messi kuma dan jihar Kano ne. Dogon Messi dan karamar hukumar Fage rijiyar Lemo wanda shi ma ɗaya daga cikin ƴan dambanmu ne na jihar Kano. Dogon Messi daga hannunka ka gaida masoya. Allah ka ba mai rabo sa. Ta damba na gaba autan mamman masheki shi ka lamba ɗaya. Ka shirya alƙalin wasa ya riga ya busa wannan wasa na dan Sama'ila garkuwar cindo da Dogon Messi. Dama wannan dambe bai bata lokaci ba, dambe ne wanda aka faka a kare a duniya kamar yadda ake so. Ga damban nan dai, ga damban nan an taka wallahi kowa bai da hankuri. Gaban mai martaba ga dambe na riga hannuwa ake wannan dambe tsakanin Dogon Messi na Lisa Hawa shine mai gajeren wando ga damban nan dai. Dogon Messi shine garkuwacin gashi mai bakin wando. Dogon Messi da garkuwacin jihar Kano ake dabban sallah. La ilaha illallah garkuwacin la haula fi shatin layi kai jama'a. Dogon Messi garkuwacin do la haula fi shatin layi. Ana wannan dambe wallahi dabba ne mai zafi tsakanin garkuwacin do da Dogon Messi. Bura uban nan kai fura da gishiri. La haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wani Allah
wai ni kaina dogon Messi garkuwar cindo wallahi an yi mugun ya mutu tsakanin sarki mai tuta uku garabararai da shi da dogon Messi da ake wannan katafaren dambe wallahi ana ɗauki madadi dogon Messi garkuwar cindo wai ni kaina wai ni wallahi abun babu dadi kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zagaye na farko tsakanin sarki dogon Messi garkuwar cindo da dogon Messi ta Allah ka ba mai rabo sa wa inna ilaihi raji'una ai na gaya maka an ji ba dadi a wannan dambe dogon Messi garkuwar cindo wallahi ba ma sai ka tambaya ba ana sake lisawa da aunawa an shauda abun babu dadi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah ka ba mai rabo sa'a ga dai dambe na alai Allah shi kawar amma fa faduwa nake nema ta zo ba gare ni ba ga da bana rai faduwa nake so ayi a fili amma ni ba a gare ni ba alƙudan alƙalin wasa an ce a sha ruwa rawo ku koma aiki kai baba bube ka motsa sakan uku dan mata na kulina ka da turmi na biyu autan dan bunza wai autan mamma shi ka lambuwan ka daura hannunka boka na nan sama'ila ka shirya to a wannan wasa duk da dai ta kare ina ganin alamar za a rubuta musu yes or no bayan minti 3 da za su yi to ga damben na an dawo turmi na biyu ba ta faɗi ba kuma babu wanda ya fita sarki garkuwar cindo da dogon Messi zaba wanda Allah ya ba kowa ya ce ba hushi ya ce ba hushi ga damben nan dai an dawo tsakanin ya kaɗe ƙasar domin raba gardama to ga ta nan alƙalin wasa zai jefa ya ce yes or no amma dai ga alamu yes or no na ba yi ba take ba fita daga layi ko kuma aka faɗi a ban sara a yes or no ba wannan sai fa an tashi bai taba yes or no ba wannan gadan bai wallahi ni kaina na ce dabban ga damban nan dai dabba ne tsakanin an sa ya kwantawa da gurzin dabba ne tsakanin gurzin da gurzin dogon Messi garkuwar cindo garkuwar cindo ya ce taho ya ce kai taho mana gadan bana dai mutanen kurna dogon Messi garkuwar cindo gadan bana dai ya sake rata tai garkuwar ice gadan bana dai dogon Messi dogon Messi ya kashe garkuwar cindo wallahi ta wace alƙur'an ta wace alƙur'an ta wace wallahi dogon Messi ya yi barna dogo ya yi barna wallahi dan mutanen sun gaisa sun ce wannan dan mene ba wala ba la ilaha illallah kai shege kai
gari duhuna ya riga ya busa ga damban nan ana ɗauki ba da tsakanin sha'aban na isa kasa da shi da dan buci wanda kowanne zahar zikin dan damba ne kowanne kuma mai lokaci ne a cikinsu wanda in ce nan bangaren amanan nasara ne autan dan bunza nasara na yan dambe wanda shi damban ma rubuta shi yake kuma lissafi yake a damban shi zai ce barin ɗau gidan 8 in hada da 9 za ta ba da amo to gashi na ana ɗauki ba daɗi tsakanin sha'aban duna baran hajji haruna port authority mai ƙaunar mu da ni da mamman bashar ɗan liti wallahi sai dai mu yi godiya ta a yi damben za a yi dambe babu lokaci a cire wayo a yi dambe a cire wayo a yi dambe ta la haula fi sha'atin lahi wai ni kaina wai Allah wai ni kaina gashi na ana cinkuna makwado wai me ake jira ne alƙalin wasa ya ce ya ba ka yellow card sha'aban saboda ka ki bugawa kai ma dan bici ya ce yellow card in za ku yi ku kashe kanku idan ba ku yi damba ba kansil za a yi saboda haka a cire wayo a biya 'yan kallo nasara mai wuyar bakunci me ya faru ne la ilaha illallah kai jama'a la haula fi sha'atillahi wai ni kaina abun babu dadi wai gidarina a yaga a gudu wuya ba dadi alƙalin wasa ya leka ya duba ya ɗauko ya ɓoye ta za a yi ne ga dabban nan ga sunan su biyu cikin larura tsakanin a sha'aban na isa kasa da shida kafi dan buci shagon shamsu dan zaki Allah ka ba mai rabo sa'a rauni dan buci na shamsu dan zaki gashi nan su bi cikin larura dan buci shine mai bakin wando sha'ban shine mai wando ruwan kasa gashi nan su bi cikin larura Allah ka ba mai rabo sa'a a haɗu mana a biya su mana a mutu allima na gaya ma a mutu a wuce mana lokaci yayi ta ga damban na an koma alƙalin wasa ya busa a zagaye na biyu ku sani fa cewa duk damban da aka yi an biya 'yan kallo kada a ce a naku ne aka yi wado yawa a damban yawa haka take za a yi kawai la haula wala quwata dan buci shaban dan buci la kai jama'a la haula bi sha'atillahi abun babu dadi gacinan wallahi ya kora shi baya ya fita ya samu point a kan shi a zagaye na biyu yanzu dai na ga cewa ba kurban dabba ba ne domin na ga kunne wani bangaren na fuskanci inda ya dosa wani ma har yanzu amma ba a san macituwa ba sai miya ta kare ta Allah ka ba mai rabo sa rauni targade karaya Allah shi kawar faduwa ta zo ga kowa amma ba gare ni ba
yanzu a wannan dambe Sha'ban yana da point akan dan bici saura minti daya na dambe dan bici kai za ka yi dan bici auta ka daura hannunka garkuwar dutse tashe ka daura hannunka ku muke jira minti daya rage a minti ɗayan ma mun dan jeɓaru wani bangaren saboda hakan za a yi la ilaha illallah me ake jira ga aiki dan bici kana kallo fa aka ce alƙalin wasa na ga ya kasa zama coach ma ya kasa zama na bangaren arewa coach sakan 30 ya rage coach ya kasa zama ya miƙe ya tashi saboda dan wasan shi jirgin shi ya fara sulo la ilaha illallah la haula fi sha'atillahi wallahi sanu yaran mamman ya kasa zama domin ya ga jirgin su ya fara sulo coach ya ce babu ruwa na ruwa zan sha in jiya ne auta ka daure garkuwar dutse ka daure auta ka daure garkuwar dutse ka daure ko ake jira ta alƙalin wasa